Bitar kanin labarai shi ne dake bitan alamuran da suka faru a nan cikin gidan Najeriya har da kasashen waje. Muna kawo muku wannan shiri ne daga Nishadi TV. Za ku iya samun Nishadi TV a kafafen sada zumunta kamar yanda yake bayyana a kasan akwatin kallonku. To, abubuwa da dama sun faru. Ciki da wanne da wanne? Gwamnatin jihar Sokoto ce ta ce mutum 23 'yan bindiga suka kone a cikin mota, ba kamar mutum 43 da ake faɗa ba. Kaji wani kuma ko mutum ɗaya aka kashe ba rai bane. Ai rai ne. Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Amin amin. Da yake muna magana akan harkan tsaro ne, sai na hango wani labari na sarkin musulmi Muhammad Sa'adu Abubakar ya koka akan yadda 'yan bindiga suke hallaka jama'a kullum a arewacin Najeriya. To ashe kadai ne sarkin gargajiya da yake iya gaya wa gwamnati gaskiya? Wa ya faɗa maka sarkin gargajiya ne? Na laifin ka ce cikin malaman ƙasar nan. Can na hango Sheikh Gumi yana cewa daga yanzu ba shi ba 'yan bindiga saboda kotu ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Wa ya gaya maka ba na gabas ne? Mu ji labari na gaba. Labari na gaba kuma an kama mutanen da ake zargi da kisan gillar da aka yi wa kwamishinan kimiyya da fasaha a jihar Katsina. Wato kana nufin Dr. Rabi Nasir kenan? Kwarai kuwa. Da yake na kusa da gwamnati ne, kaji nan da nan har an ɗau matakai, amma so nawa ake kashe talakawa mutanen gari amma ba a ɗaukan wani mataki har a gano waɗanda suka aikata wannan ta'addancin. Sarki talaka. Allah sarki talakan Najeriya. Ban ji labari na gaba. Gwamnatin tarayya na korafin yawancin ruwan allurar rigakafin corona da ake kawowa daga ƙetare ba masu tsawon kwana ba ne, nan da nan suke lalacewa kafin a kai ga amfani da su suke zama asara. To fa, kaji kuma asara dan asara kenan. To bari mu je labari na gaba. A ƙungiyar cigaban al'umma gobirawan Najeriya ce ta rubuta shugaba Muhammadu Buhari wata buɗaɗɗiyar wasiƙa kan kashe-kashen al'ummar da ake yi a arewacin ƙasar. A yanzu naga 'yan arewa sun so magana inda aka dosa, har naga waɗansu sun fara shirye-shiryen yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zanga-zanga akan abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. To labari na gaba kuma yana cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ce ta ce masu talla a Facebook ba za su ci banza ba, dole ne su dinga biyan harajin wani kaso ga gwamnati. Okay, kamfanin Meta wato mai shafin Facebook ya ce daga ranar 1 ga watan Janairu dole idan aka sanya talla a manhajar nasa za a biya kashi 7.5 na harajin BAT. Miyagun 'yan bindiga sun kai wa mutane hari a ƙauyen Ba'are a jihar Neja yayin da suke sallan asubahi a masallaci. To, bayanai na nuna cewa dai sun kashe masallata 15 sun raunata wasu da dama. Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan bala'o'i da muke gani kullum sai an kashe mutane a Najeriya. To, labari na gaba. To, labari na gaba yana cewa wasu masu garkuwa da mutane sun shiga gida-gida inda suka kashe wata matar aure suka sace wasu mutane da dama a yankin Kwali dake Abuja. Kace indiya Abuja ba a samu tsaro ba, ina ne za a samu tsaro? Babban headquarter na ƙasa a ce babu tsaro har ɗan bindiga ya samu ƙarni ya shiga gida-gida ya dinga sace mutane. Allah dai ya kawo mana wannan ƙarshen wannan bala'i. Yau gaba ɗaya labarukan namu gaba ɗaya a kan kashe mutane ne daga kowa da al'umma. To ai za ka ɗan taɓa mana labarin wasanni kafin mu je nan? To mu dai leƙa kotu. Wato a kotu, kotu ce ta umarci jami'an gidan gyara hali da su bar Malam Abdul-Jabbar Nasir Kabara ya sanya hannu domin ya fitar da kuɗi daga asusun ajiyarsa na banki da zai ci gaba da ciyar da iyalansa. Kowa ya kwana lafiya shi ya so. Allah dai shi kyauta. Allah kuma ya zama da mu lafiya kuma sa mana fahimta na addini. Amin amin. To labari na gaba kuma yana cewa an kama shugaban 'yan bangar yankin Rigasa a Kaduna kan haɗa baki da 'yan bindiga. Ai an ce da ɗan gari akan ci gari. Wato mafi yawan 'yan ta'addan nan mafi yawancinsu suna samun ƙwarin gwiwa ne daga waɗansu jami'an tsaro da kuma waɗanda suke 'yan sa kai wato 'yan banga kamar yadda aka kama wannan. Allah ya ci gaba da tona asirin duk waɗansu masu tayar da zaune tsaye. Sai labari na gaba. Labari na gaba a gurguje zan je ƙasan waje ne, inda aƙalla mutum 1,200,000 suke cikin matsanancin yunwa a ƙasar Mali tun daga shekaran da ta gabata. Ai mu a nan Najeriya da za a yi lissafi gaskiya da gaskiya. To mutanen da suke cikin matsananciyar yunwa adadin ya wuce haka, domin kuwa wasu ma daurewa suke su kwana haka ba su ci abinci ba. Kuma idan ba sun faɗa ba ba wanda zai gane. To a gurguje dai ba mu je labarin wasanni. Barcelona za ta koma buga Europa League bayan Bayern Munich ta zura mata ƙwallo 3 babu ko ɗaya a Champions League. Kai to, ko ka san 'yan bana 7 ba su saba ganin Barcelona a wannan gasa ta Europa ba?
gaskiya mafi yawan waɗanda suke kallon ƙwallon shekara 20 da suka gabata ba su taba ganin Barcelona a wannan mataki na buga UEFA ba. Wato kamar yanda tsohon kotun Manchester United lokacin da ya ji bebe wato Mourinho ya ce kofin gajeyu. To bisa dukkan alamu Barcelona ta shiga cikin kofin gajeyu, mu kuma a nan lokaci ne ya ce mun shiga cikin gajeyu, wato lokaci ya yi muna halinsa. Kasance tare da mu a shiri na gaba domin jin mu tare da bitan mai mankanin labarai. Za ku iya samun Nishadi TV a kafafen sada zumunta kamar yanda yake bayyana a ƙasan akwatin kallon ku.